بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. bayan haka yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a wannan tasha tamu ta duniyar mu a yau. Ga wanda bai taba kallon mu ba sai a yau yana da bukata ya koma ya danna subscribe da kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora ba tare da wata matsala ba. Kuma muna da tasha ta da'awatul haq ita ma za a iya zuwa ita ma a danna subscribe da kararrawa a can domin samun shirye-shiryenmu masu muhimmanci wanda suke fa'idantarwa. Wannan shine shirinmu na rayuwar magabata kamar yadda muke yi cewa muna magana akan at-tawakkul. Tawakkali da irin yadda mutanen farko suka ɗauki wannan tawakkali, yadda za mu lissafa mu gwada mu gani a halin rayuwar mu ta yanzu, shin muna yin tawakkali irin na mutanen da mu ba ma yi. Shi yasa ya zo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a bijiro da al'ummatai a gare ni, saboda haka a lokacin sai ka ga wani annabi tare da shi akwai mutum biyu, wani ma babu kowa a bayansa. Sai aka ce wani annabin kuma sai aka zo can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an bijiro masa annabi, wani ya zo ya wuce a mabiyansa mutum biyu ne, wani mutum ɗaya, wani ma ya wuce ba ko a bayansa. Can sai ya ga gungun wasu mutane masu yawa. Saboda haka sai manzo Allah yake cewa wannan ita ce al'ummata, wannan ita ce al'ummata. Sai aka ce a'a, wannan annabi Musa ne da mutanensa, ka gansu da yawa sun taho. Saboda haka sai manzo Allah ya sake duba zuwa wani bangare, yana dubawa sai ya ga mutane masu yawan gaske sun taho. Aka ce to waɗannan su ne fa al'umma ka ya ma'aikin Allah, kuma a cikinsu akwai wanda za su shiga aljanna mutane 70,000 ba tare da hisabi ba. Saboda haka a wannan lokaci da manzo Allah ya faɗi haka cewa a cikin al'ummarsa akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi, sai ya shiga gida ya bar sahabbai. Aka ci gaba da tattaunawa, mutane suka yi ta cewa wannan ya ce kaza ne, wasu suka ce wala Allah su ne, mu ne wanda muka yi imani da Allah, wasu muka bi manzansa, muna tunanin mu ne za mu shiga wannan aljanna ba hisabi. Wasu kuma suka ce wala Allah 'ya'yan da aka haife su ne a cikin musulunci, ba su taɓa shirka ba mu waɗanda aka halice mu a jahiliya ba, domin mu an halice mu a jahiliya daga baya muka shiga cikin musulunci. Suka ce wala Allah su ne yaran da aka haife su a cikin musulunci. Suka yi ta dai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai labari ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da suke cewa. Saboda haka sai ya fito sai ya ce su ne waɗanda ba sa nema a yi musu ruƙuya idan cuta ta same su, ba sa shan magani, ba sa abin da zai kawo musu wani, suna dogaro ga Allah ne kawai. Allah shi ya ɗora musu kuma shi zai yaye musu. Sannan ba sa yin canfi, sannan ba sa yin lalas, ga ubangijinsu suka dogara. Saboda haka Ukasha bin Muhsan yake cewa ya ma'aikin Allah, ina cikin su? Manzon Allah ya ce kana cikin su kwarai kuwa. Saboda haka sai wani mutum na daban shi ma ya sake tashi yake cewa ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah ya sanya ni a cikin su. Ya ce ai Ukasha ya riga ka. Wannan sai ya nuna mana muhimmancin tawakkali, wanda a cikin waɗannan mutane kaga ashe tawakkali muhimmancinsa har ka shiga aljanna ma ba hisabi dalilin tawakkali. Kamar yadda muka karanta wannan hadisi cewa su ne ba sa yin canfi, ba sa magani, ba sa sakiya, ba sa kaza, sun dogara ga ubangijinsu ne, ma'ana sun yi tawakkali, shi ya dora musu kuma shi zai yaye musu. To kaga wannan muhimmancin tawakkali, har manzo Allah yake cewa a cikin al'ummar akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. An tsame mutum ɗaya a cikinsu domin an kwashe yana ciki. To idan Allah ya sa, to muna fata dai Allah ya sanya mu a ciki, domin 70,000 ai sahabbai za su cinye wannan adadin. Sai dai muna fata mu ma Allah ya raba mu a ciki. To saboda haka tawakkali yana da muhimmanci. Nan gaba kuma za mu ji menene abin da muka zo akan wannan rayuwar da muke ciki da irin ta magabata a baya, ya suka ɗauki rayuwarsu, ya suke tafiyar da rayuwarsu a cikin
lokacin da suke rayuwa. Muna fata mutane za su zo da bibiyan mu a darasi na gaba insha Allah. Za mu ji kuma da sakon da muka zo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.